ina kuma zaki haka? Makaranta zan sauya. Zaki sauya makaranta? Me yasa? Bikiram gaskiya ya takura min a makarantar nan. Da babanmu ya kai kara wajen shugaban makaranta, jiya da daddare sai ya gashi a gidan. Ku suwaye? Kai kara ta ga shugaban makaranta? Kwarai ni ne. Kai, me kake haka? Baba! Me gida? Bikiram! Kina magana zan shege ki. Ni kamar tabo nake. Inda ka jife ni sai na tsalle ka. Sai na bata ka. Ya za ya gina haɗaɗɗen gida sannan ya ce ba zan shiga ba. Wayo baba! Ta ya za ka jefa wa kare nama kasaran zai yi azumi? Abinda kare zai yi wa nama, ni ma hakan zan yi mata. Idan har aka sake kai karata, nan gaba ba bango zan fitsari ba. Kana ji, Amuliya ta karɓi takardun sauya makaranta. Vikram, Amuliya fa ta karɓi takardun sauya makaranta. Ba na ce karki wannan magana da kowa ba. Shi ne kika faɗa ko? To ita din me za ta miki? Vikram, ka daina wannan abun, ba fa daidai bane. Ke me na sa baki? Ke ma yau na an tayo gidanku ne? Na zo iye? Na an tayo, kina so na zo ne? To ya na zo ne? Na zo? Ina ji. Kana ji an daki Vikram din mu ku zo. Mazaje, maza ku an tayo an taba mana Vikram din mu. Wallahi. Na gode sosai fa. Na ji daɗi. Sunana Sweetie. Jeki. farmakin fa ai kuwa na naɗi komai a cikin wayata kamata ya nuna wa 'yan sanda. 'Yan sanda kika ce? A tunaninki waɗannan suwaye? Kin san gamayyar kamfanoni na Chakrabati? A'a, su ma'aikata ne? Masu kamfanin ne. Masu kamfanin? Barka da safiya yin labai. Kin san yadda mu'amalar su take tsakaninsu da ma'aikata kuwa? Mai kamfanin kin san yadda yake rayuwa da 'ya'yansa kuwa?
Yawai sauri ka zuba. Haka yayi ba? Kai. Baba kwai ya soyu. Yawa zo. Na gode ɗana. Yawa kwai. To ya kaji kwan? Can Charles. Kyakkyawan aiki ɗana. Kai kokari. Kai, me yasa kake shan coke? Ka kwalbe kaɗan. Bacci zai fi ma daɗi. Baba hankali na yafi kwanciya da wannan. Shan barasa ai kuskure ne. Shan barasa ba ita ce matsalar ba. Rashin sanin lokacin dakatawa ita ce matsala. To yaushe suke dakatawa? Mutanen nan yanzu farkon sheke kwalabe biyu. Baba, ai ya kamata mu ci abinci ba? Mu je. To. Yawwa. Matsa da kyau. Kara. Matsa sosai dai. Gagan, cika ji. Ku ci yara, ku ci. Yawwa. Gashi, kawo faranta ta yawa. Idan mutum ya taimake mu kamata yayi mai mishi godiya ko mu martaba shi, ba wai mu je mu kai ƙarar shi ba. Yawa. Malam Subramanyam. Yalla boy. Ka bincika wace rana wani waje kuma wani lokaci ne taron Aswid na Rayana Verma. Ka ce na zo daga Delhi kuma zan halarci taron. To yalla boy. Da wani abu ne? Kawo ba komi. Sai da sabi yau. Sai. Waye ya aikata wannan? Dan Chakrabati ne ba? Baba, a tsakar makaranta suka yi mun duka. To su me nasu na jan haushi don kawai kai fitsari a gidan wani? Yalla bai don mun rike buta. Hakan ba na nufin mu shiga kowace ciyawa mai toroso ba. Wata ciyawar akwai macizai. To ai shi yana cikin matsuwa ne. Sai su yi wannan tayar da hankali don kawai mutum ya fitsari? Abin da ake gusar da shi da ruwa su sai su gusar da shi da sanduna. Hakan ba laifi ba ne. Laifi ne babba ma kuwa. Yaro, ba koyaushe madaki ke zama jarumi ba. Madaukin fansa shine jarumi. Abu na farko a samu lokacin da ya dace. Na biyu kuma mu ci moriyar lokaci. Za mu rama. Idan lokaci yayi, za mu rama. Ka kwantar da hankalinka kawai. Ya ne kawu? Ya naga fuskar ka a murtuke ne? To wai me wannan? Gani. Waɗannan kuma ya ake suka sa hoton mu ta baya. Jiya da timbina ma ya fito dan Allah. Gaskiya kan baba. Kenan dan kuna fada sai a kawo fitulu a fara daukan hotuna? Wannan fadan din na me? Wani fada ne ma wai? Wani fada ma kake tambaya? Wannan shine sanya albarka a wurin da baka san da shi ba. Wayo, wato kowanne ɗaya daga cikin ku aka taba. Ku dai kawai za ku shiga ba tare da neman sanin hawa ko saukar al'amarin ba ko? Yau ma fa na sake mantawa. Lalle a ji a sa mana roduna biyu a cikin mota za su yi amfani. Roduna? A motar ɗalibi dai littattafai ake so a gani, amma shine ku za ku je ku sa roduna. Na gode yaro, ba za mu taɓa mantawa da wannan taimakon ba a rayuwa. Karka mun haka, kai na gaba da ni ne. Kar ki bar makaranta wai don kin shiga matsala. Fuskanta ta zaki ki magance. Fatan alheri. Agogonka ne wannan. A wancan lokacin ya mutu muris. Kwana nayi ina gyara maka shi. Na gode. Yawwa, barka gani ma. Jiya na ɗora wannan taskalan a Facebook. Likes 600 da ɗori aka dangwala ma. Har ma ɗan wata ƙasa yake tambaya, ya suna wannan taskalan? Kung fu ne ko karate? Ka san me nace masa? Taskalan goli soda ne. Yanzu sai ku yi wannan taskalan, ku koma gida mama ba za ta ce muku komai ba? Ba ma da mahaifiya. Ke wai kokari
kokari kike ki jawo hankalinsa? Bata lokaci. Ai wannan yadda kika san bango haka yake, sai dai a buga mishi kusa ba dai a bashi alkaki ba. Wannan sai dai ya zama jakariya ba dai saurayi ba. Shi fa ko kallon mata baya yi. Mace amanar ƙasa. Dan baya kallon 'yan mata shine ya zama mace amanar ƙasa? Duka santar yarinya a gida idan ta tashi fitowa cikin haɗuwa take fitowa ki ganta kwaskwas cikin salo da cancarewa gwanin sha'awa abinta kuma duk akan me yasa dan kawai saboda maza su kalle mu. Kin ga fa ruwan shampo mai sinadarai, malausasar gashi, mafeshin gashi, man gashi, gyara da saita gashin gira, maskara domin tada gashin ido, jan baki shekin lamba, ga kuma cire kuraje mai tsafin tsiya. Tada komadar fuska da foundation, cikon kafadu, cike haƙora, gyaran faratu ga kuma halawa. Mu shafa man rana lokacin zafi, mu shafa na ruwa lokacin damina. To duk me yasa muke hakan? Saboda maza su kalle mu. Duk da cewa ba ma samun isasshiyar iska, ga takura da matsi daga ta ciki, me yasa muke sa damamman wandon jeans? Saboda maza su kalla. Idan har duka sauran maza suka zamo kamar sa, ba za a sayi kayan kwalliya ba, gidajen kwalliya ba za su samu ciniki ba, mata ba za su je shagon atamfofi ba, tailolin mata za su fada halin yunwa, bukatar kaya da kuma kuɗin shiga na ƙasa za su yi ƙasa, tattalin arziki zai ruguje, goben indiya kuma za ta zama shekakkiya. Yanzu ki gaya min, wannan ba maciyin amanan ƙasa ba ne? Abin da na sani shine duk namijin da ya kasance yana yarda ya bar wayar shi a hannun budurwar shi kuma ya zama mai ƙwarin gwiwa, wannan shine asalin cikakken namiji, in ma masoyi ne ko miji. Misali shi wannan, in kin ga an kira shi baban shi ne, dan uwan shi ne ko hukumar yanayi, shi sa yake burge ni. Tsawon shekara 3 kenan ina ta fama, amma ko kyakkyawan kallo bai taba min ba. Ana cikin haka har sun nema min haɗi a gida, nan da kwana 3 za a yi baiko. Bayan haka ba ni ba fita yawo, wannan ne yasa zan haɗa shagali a mashaya, kowa fa sai ya zo, kun gane? Kai kuma kar ka noke kamar haka a shagali na, ka saki jikinka ka yi kodumo cikin annashuwa abinka. Babana da dan uwana su ma za su zo. Babanka da dan uwanka a mashaya? Gashi. Me kike ga za a taɓuka idan malamin majami'a ya zauna a ɗakin ku a daren farko ya ce ku saki jikinku? To mu ma irin wannan ne yanzu. To wai ke me ya faru ne? In dai iyaye da kakanni suka zo shagali to fa ya zama ba shagali ba, ya zama taron wa'azin rayuwa. Kai haƙuri kawo. Manya ne idan suka zo wajen shagali kawai sai su fara wa'azi wa mutane. Hakan ya sa mun yi maka mummunan zato. Mun ɗauka za ka ɓata shagalin. Kin ga yarinya, ita ya mace ta kasance tamkar ma'ajiyar kuɗin banki ce. Kadara da farin ciki, sanin kimar kai tare da tarbiyya da kuma da'a. Haka zalika nasara da goban 'yan zamanin gaba duk za a yi adana su a ciki. Ikon adanawa ta yadda wata ran za a ɗauko a ba 'yan zamanin gobe, ya mace kaɗai ke da wannan ikon. Ciki kike da baiwa yarinya. Manya suna wannan wa'azi ne saboda kar komai ya taɓa wannan 'ya'ya matan. Wannan shine. Kawo mu je ko mu ci abinci. Haba dai anan, ai mu abincin mu na musamman ne yarinya. Yalla bai ga baji mai zafi ya kammala. Ha? Baji ne? Waɗannan ba wai baji ne kaɗai ba, sinadaran kasasa jiki ne. Amma ai kawu, wannan tsohon yayi ne yanzu kuma yayi ya sauya. Yayi? Ba kuna zuwa ku ci pizza da boga ba, sannan bayan kun fito me yasa kuke zuwa ku ci fanken kwalkata kuma? Kai na ji wannan da kyau kawo. Kin sha kwalliya zaki je gasar kawar tufafi. Me yasa ki zuwa wajen kaka ta kawo miki da mu? Da kyau. Idan kuka sai sabuwar mota daga waje, kukan ɗauko leman tsami ku sanya a kutun baya. Kai tsaye sai majami'ar feddan madan a muku addu'a. To amma kawo, za ka iya cin abinci duk inda ka so. Me yasa ka zaɓi na gefen hanya? Wato yarinya, idan na ci wannan ne, shi ne zai samu ya ci abinci. Shi kuma wanda ya zo daga wata ƙasa zai ci abinci ne in na ci nashi. Hikimar ba ciyar da kayan Indiya bane kare. Cin kayan Indiya shine. Ya kamata mu ci namu, mu ci. Mun gode kawo. Iko ta nan baba. Gashi ko ku ci ku ji daɗi. Kawo? Duka sauran babanni irinka ne? A yau, fitattun ahali biyu na wannan jiha tamu. Babban ɗan kasuwa da ake yi wa lakabi da baban titunan Indiya
shahararren ɗan kasuwa a Sweet Narayana zai ba da 'yarsa ɗaya tilo mai suna Samya. Yalla bai muna makara. Da kyau 'yata. Ga ahalin sarkin haƙa, wato Mahendra Verma, a wannan taro na baikon 'ya'yansu, Samya ita ce 'ya ɗaya tilo ga Asmit, kuma manyan mutane da yawa sun halarci wannan taro. Kai ga mai girma su so ya wucewa. Kuma za, kuma za, kuma ya bada waje, kuma za, kai. Barka da zuwa yalla bai maraba. Na taya ka murna, barka. Fatan alheri. Maza ci gaba da abin da ake. Wato Malam Mahendra Verma, wato surkuntaka da yar Aswit Narayana Verma na nufin cewa ka ƙara tsayi da kafa 100. Sai gode. Dalili Malam Subramanyam. Yalla bai. Prime Minister bai ji daɗin rashin halartarsa ba. Ya ce na maka Allah sanya alheri. Bayan da an kammala wannan, ya ce yana gayyata sarakane don cin abinci. To shikenan. What's going on, man? The freestyle official. Shagali. It's just another. Shagali. Really. Drop of a hat, the drop of a rap, the drop of a beat. Ke ki zo mi shagali mana. At the drop, Na kashe microphone. you feel the groove. Kutu Belesi! Musama! Watch them make it, break it down. The music will just ooze. Music will just ooze. Yalla bai nace ba. Yalla bai nace. Na gode. Ya kamata kai magana da Prime Minister. Kawu. Ko za mu yi magana? To yaya? Ka gani ba? Sarakaniya sun fara kulla har kalla abin su. Dan nawa ne akwai zafin nama. Ka duba ka gani kawu. Kai haƙuri kawo, ni ma yanzu nan na same shi. Waye ya baka? Ni na sa aka bincika min, batu ne fa na aure na. Banda kai wa san wannan. Daga ni ne sai ɗaya daga cikin jami'an tsaro na. Da kyau. Sannu baba. Zo yarinya, zauna. Baba ka tashi lafiya? Ga shayi ki sha. Na gode. Labari da dumi sa a wani hadari da aka yi a tsakar daren jiya, daga sanannen dan kasuwa Mahendra Verma ya rasa ransa. Jiya da daddaren bayan an gama baikon aurensa da Sumiya, wacce ya ce ga Aswit Narayana Verma. Shi dan na Mahendra Verma ya samu hadarin ne akan hanyarsa ta zuwa Delhi, yayin da babban mota ta karo da motar su, wanda nan take shi da jakariyarsa suka ce gagarin kunan. Wannan labari a yanzu haka ya jijjiga gari, kuma a halin yanzu an kai gawawakinsa asibiti domin gudanar da bincike. Mahendra Verma ne. Yanzu nake kallon labarai. Ina mika ta'aziyata. Zan zo na same ka. Aha. Ina so ki sani, ba hadari yayi ba. Mu ne muka sheke shi. Angon da ya kawo maka hujja da ke nuna cewa 'yarka tana soyayya da wani? Masaniya ce idan mutum ɗaya ya sani, ya kuma zama labarai in mutum hudu suka sani, ya dawo bala'i kuma idan 40 suka sani. Shi ya sa na gimtse shi. Da kika san kina soyayya da wani, me yasa baki faɗa ba kafin da kira baikonki? Baba, ai mun riga mun rabu tintini. Hakan ya shuɗar da shi ne? Duk gidaje na, motoci na da masana'antun da na tara, idan suka ƙone ko suka ruguje, Allah ya riga ya ban kwakwalwar da zan dawo da kayana. Amma kuma kima da martabar gidana?
na tsawon shekaru 100 wanda baban kakana ya miƙa wa kakana. Shi ma ya riƙe gam na tsawon shekara 100 kafin ya miƙa wa babana. Shi ma ya riƙe su sannan ya haɓaka su na tsawon shekara 100 kafin ya miƙa min. Ni kuma yayin da ƴata ta tashi wargaza duk hakan, me ya dace na yi? Me ya kamata na yi? Me ya zan yi? Me ya ban yi? Me ya kamata na yi? Me ya dace na yi? Me ya zan yi? Me ya zan yi? Yar albarka ta mutu ta ce jiki mata. Wannan aswid na Rayana Verma din ya fi sauki a gare shi ba da ransa, amma akan kimarsa zai iya shige koma waye. Gagan, barka dai. Barka. Kana da lokaci? Mu je shan kofi? To ya, mu je ko? Gagan, sai an jima. Ga kofi din. Ka sha? Wayo Allah. Wannan sai na sauya shi sosai. Magana mana. In kira Gagan ne? Yawa, ku gwada wannan kaga. Yayi kyau gaskiya, rike. Bari ɗau hotonka. Ki murmushi. Ka yi murmushi. Kai! Da kyau! Yawa, to bari mu ɗau selfie. Hello? Baba? Ina aji ne yanzu. In kira ka anjima? Baba ne. Nan baba? Kana ina ne? Sweetie ce ta kawo na ɗakin gwada kaya, tana gwada kayan da za su mun. To shikenan yaro, ba fa leman haɗawa da barasan nan. Ka siyo ka tambaye a hanyar ka ta dawo gida, kaji? To baba. Kai wai baka ɓoye komi ne? To ani ba na taɓa yi wa baba na ƙarya. Akan kome ma? Mu je gidanku ne? Hello, baba. Sweetie ta tambaye ni ko za mu je gida tare. Yanzu za mu je tare da ita. Wayo! Wayo Allah. Kai! Kai ya haka kuma kyamara ba ta aiki, WhatsApp ma baya aiki. Kai. Maraba yarinya maraba lale. Ke ce wacce take saya masa kofi da rigunan sawa ke ce? Gaga. Ina zuwa zan dawo. Yaron namu ya cika kunya ne yarinya. Taho, bari nuna miki gidan namu. Nan shi ne ɗakin samarin namu. Gadaje uku kuma a ɗakin? Su ukun ai san ba sa rabuwa da juna ne. To kin gama bacci baya raba su. Nan kuma ita ce mashayar su. Kowace rana kwalabe uku. Raye dare suke suna kwalbewa. To amma ya batun lafiyar su kuma? Kada ma ki musu maganar wannan, ransu bashi yake. Taho, mu je na nuna miki wani wajen. Nan kuma ɗakin yaƙi ne.
Na san tunani kike nan gida ne ko sansanin 'yan ta'adda ko? To gida ne yarinya. Ba dan kansa suke amfani da waɗannan ba. Kawai idan suka ji labari ne wani yana cikin wata matsala, kawai sai su shiga yanayin sambaɗe-baɗe. Kin ga waliyar wannan gida. Lokacin tana raye komi yana ganiyarsa. Tana haura wannan rayuwar su kuma suka koma titi. Amma fasolin zinaru ne. Kawai sun kwace ne saboda ba mace a gidan da za ta taka musu birki. To ka fara kenan mayo ko? Sanni kawo. Sanni yarinya, daga gawa zuci ke gaya miki waɗannan maganganun nasa. Mu je ko? Kar ki damu akai. Mu je. Mu zauna. Me wannan? Yau ashe gashi nan. Mabudin kwalban na haka aka karaɗe ko ina gidan na ana neman shi. Hamagawan banza, je ka ajiye a ɗakin kwalbewa. Ba na iya shan barasa sai na hada da lemon kwalba gaskiya. Sai na ji na kasa gane ɗanɗanan. Me yasa yake budurwa maganar barasa? Manta da wannan. Me za a kawo miki? Kofi, shayi, lemo? Kawu na ce, ‘ya'ya mata suna burge ka ba? Sosai ma kuwa. Me yake bukata? Wata ‘yar dama nake so ka bani. Duka naki ne an baki. Ki dau adadin da kike so. To shikenan kawu na gode. Kawu zuwa ina kuma kwalaban suka zuwa kaniya suka fece. Ko ɗigo ɗaya bana so a bari a zubar a fasa kwalaban. Waɗannan kuma a kakkarya su a zubar a shara. Yarinya wannan bindigar fa tana da lasisi. Za a iya garkame ni idan har babu ita. To shikenan. Makami ɗaya kawai za a bari a gidan. Kawu wannan nauyi na wuyan. To yarinya. Gagan a kowace rana kawu ƙananan kofuna biyu zai sha na barasa. Wannan nauyi na wuyanka. Ku kuma ma'aikata duk ku zo ta wannan bangaren. Daga yau duka tsare-tsaren ku zai sauya a gidan nan kun gane? Jadawalin abinci zai sauya. Kuma an soke kawo abinci daga waje. Korayen ganyaye, kayan lambu, su kabeji da su karas da bitrus su ne nau'o'in abincin da za a ke dafa a cikin gidan nan. Akan wannan tsarin abincin za a ke tafiya. Zan dinga zuwa da hantsi da maraice domin dafawa. Kawu, dan Allah, kada ka yi min gurguwar fahimta. Mutane da yawa za su amfana in ka kasance cikin koshin lafiya. Shi sa nake yin duk wannan. Yarinya, wannan sauyi ne mai kyan gaske. Ina farin cikin ganin cewa yau gashi mace tana kawo irin wannan sauyi a gidana. Da dadi abin. Babana ne ya iso daga Delhi. Yana jira na saboda haka zan tafi. Yau fa kika fara zuwa gidan mu yarinya. Ki ci abinci mana. Ai gobe ma zan zo. In na zo na ci, dan Allah, mu je Gagan. Sai an jima. Abin da nake bukatar gani kenan a wannan gida. Gagan, kasancewar babu mama. Me yasa baka sa yayanka yayi aure ba? Kaga za a samu mata a gidan. Yayana matsala ya samu a soyayya. Ta yi aure ne yarinyar? A'a. To mu sa soyayya ta yi nasara ma. Dan kin ce zaki sa ta yi nasara sai mu ji nutsuwa a nan da muke. Ni ne nan baban Amaryas. Kawu, soyayya kuskure ce? Shin kin san me ya faru ne ma? Kafin mu sai dan kwaikwayo ma wajaje hudu muka je muka yi bincike. Sai kuma ba za mu yi bincike ba kafin ba da yar mu. Bincike muka yi muka samu rahoto mara daɗi. Suna tambaya kai tsaye da suka zo tambaya. Yarinya, yi ne wannan? Baba shi ne. Kyakkyawa ne. Kamalarsa ta yi min. Ka ce Kamala ta yi maka, to sai mu daura musu aure ba? Wannan fa shine baban Amaryas. Kadarorin dubbannin miliyoyi da yanayin samu sun yadda ake bukata. Kuma yana tallafawa aikin mahaifinsa wanda haka ma yayi. Gwanin burgewa sosai. Amma sai dai mara amfani ne yi asarar aihuwa. Wata mai laisi sun farmake yi. Wayyo! Don Allah kada ku dake shi a nan. Yana da matsalar basir fa wallahi akwai matsala wallahi akwai matsala. Hakuri yarinya, mutanen namu ne akwai kaushi. Allah ku tausayi sa ku tale shi mana. Wayyo! Wallahi ba sai iya jura wannan suburbuɗar taku ba. Ku yi mishi ɗaya bayan ɗaya zai fa ai. Me yasa kuke haka Chakarbati? Me amfanin haka? Savannah Rayana, me ya faru haka? Wannan ba wani abu ne, karamin al'amari ne. Kawai, ka bari lamarin ya wuce. Wato karamin al'amari ne, na bari kawai ya wuce ba? Wallahi saboda sa kamar namiji ma bayan wannan illa da suka min, shikenan komai sai ya wuce. Ka sa su ban hakuri tukunna. Kai, ko ba shi hakuri mana da Allah. Haba da Allah. Mutane ne sai aka mana. Dan Allah ki kwata da hankalin yarinya. Wayyo na bani, wannan tarin ban hakurin naku ba zai iya jurarsa ba da rana daya. So samu a raba tsakanin kwanaki. Dan Allah. Ku yi hakuri dan Allah ku hakuri. Wayyo. Wayyo. Wayyo Allah.
daga ta gaba suka suburbuɗe ni kamar Tyson, daga ta baya kuma kamar Bison mai gaho suka suburbuɗe ni oba. Kan na iya na ya fita fafi a jikina sai da na ɗau tsawon sati guda tukunna. Gashi kuma yana da basir. Yadda 'yan kungiyar mata suke yi wa mai fyaɗe, shi ma haka suka suburbuɗe shi, ba ƙaƙƙautawa. Na ɗauka ma zai zama shekaki amma bai sheƙa ba. Wayo, wannan ai ba dangi ba ne, jami'in shiƙa ne. Inda iya su suka suburbuɗe ni da sauƙi, amma har shi mai neman auren fa har da shi ma. Ta ya muna sana da wannan, za mu tura 'yarmu zuwa irin wannan gida saboda Allah. Ka yadda da magana ta, sun sauya yanzu. To su takardun kuɗaɗe ne da za su sauya, jami'an shiƙa ne fa. Ga kan zo nan, naɗe hannayenka, zauna, miƙe, yi murmushi, gaisa da shi, ba shi haƙuri. Yi haƙuri. Yi baya. Ka gani ko sun sauya, inda bukata ma za ka iya zagin su. Ina, amma farfado daga na baya tukunna. Kawu, bishiya in bata samu ban ruwa ba na tsawon kwana 10 bushewa take yi. To fa su gidansu shekara 10 aka samu ba mace a cikin shi. Ya kake ganin zai kasance? Kai mutumin kirki ne. Wasu sukan aurar da yarsu ne saboda ta kasance mai taurin kai kawai. Amma kai kuma kana martaba soyayyar yarka yayin da kake jira ko za su dawo wata ran? Kana da karamci kawo. Sannan ka dubi wannan ka gani, yana wannan dukar da kan ne da ladabi domin ceto soyayyar yayansa. Shi ma yana da karamci. Ka bar wannan aure ya wakana don Allah. Shikenan yarinya, kin yi ban ruwa a nan, ke kuma yarinya sai ki je can, ki bar ruwa mu ga ko za su farfado. Na gode su. Kana ga baka shan komi, a kawo maka coke? Yawa da Allah kawo coke. Yawa gashi coke? A'a ba shi yan nan. Na yi alƙawarin ba zan sake shan lemo ba har sai basir ɗin shi ya warke, haka na roƙi Allah. To shikenan. Na tambaye ki ne, ki sha coke ki sha matsalar ki ce. Me yasa sai kin kawo maganar basir ɗina? Barka ne Malam Siban na Rayana. Barka dai. Na samu labarin kana da basir. Ka kula sosai in aka taba yana fashewa fa. Ke wai kina nufin wannan labarin har Ingila ya je? Yanzu kawai saura ma ki kai majalisar ɗinkin duniya, kowa ma a duniya ya sani. In suka tambaye ni kam zan faɗa. Barka dai kawu. Ya ban ga kana shan komi ba. A kawo ma lemo? Lemo? Ba komi. Yawa gashi dan Allah ka sha. Idan kuma kana buƙatar wani abun ma ka sanar da ni. Yawa sannu. Wacce yarinya da kike gani ita za ta zamo amarya. Oh. Wacce da kike gani ita za ta zamo amarya. Oh. Ka saki hannayenka mana. Ka sauke su mana kai kuwa. Abu ya kyau fa. Ka dinga magana mana kai kuwa. Ko kai fa. Kai gagan. Kawu yana kiranka. Je ka. Je ka mana. Na'am baba. Ka gani ba. Ka duba sweetie. Kalli yadda ta mayar da wannan gida na farin ciki a rayuwarta kan mu saki mu bari ta zub da hawaye sai dai in ba mu a wannan ranar sai dai in mun mutu. Ba zan bari hakan ta faru ba. Iya tsawon rayuwata. Kawu ya kuka tsaya nan bayan an fara dora a can. Ku zo mu je. Madadin kuna can me yasa kuka zo kuka tsaya a nan? Kai gazan, taho. So mana. Taho. Na gode. Baba wani abu fa. Yarinya, wannan shagali ya wuce na aure, na gagarumin biki ne, duk saboda ke yarinya. Ba abin da zamu ce sai godiya. Yanzu kuma zamu tafi. Ina za ku tafi kuma ku je? Kun samu ahali na gari. Wannan ahalin mutanen kirki ne kamar naku. Ku sha abin sha cikin farin ciki. Kawu, yau an cire ma duk togaciya. Kwalabe 2 na aje ma a ɗaki. Na aje maka baji da lemon goli. Ka cika sha ka more. So ni zan tafi. Ina kuma zaki je? Ga sauran lokaci da yawa. Kawu, baba ne yana gida yana jira na. Ya kira wayata har so 2. Hankalinsa zai tashi idan ya ji ni shiru. Zan tafi amma zan dawo. Gaga da Allah ko zaka aje ni. Sai an jima kawu. Sweetie. Zo nan. Me haka kuma kawu? Kamar wani yaro? Zan dawo ai gobe. So sai an jima.
Mu je? Sai an jima. Oh, wallahi na gaji sosai. Kai baka da wani yanayi kawai sai irin wannan? Mu je. Sweetie, a rayuwata ban taɓa tunanin gidanmu zai cika da launi haka ba, amma kika yi sanadiyar haka. Na gode sosai. Kai dakata! Mota mai tsada, wato an yi babban shagali kenan. Kai, taga ƙasa. Waye wannan? Ajin mu ɗaya da ita ya labai. Wato kenan, rijista kake taya ta a motan ko karatun haɗaka kuke? Jarabawa zan muku tashe ta. Gaskiya ta gaji ne sosai. Kai kuma baka gajin ba. Me kake wani asala ne? Dole na gane fitowa tsakani da Allah ku kai ko guduwa za ku yi. Tashe ta. Kai ya kake wani ƙara sauti ne? Cewa ne ka ƙara sauti? Me yasa kake fitowa daga motar? Ni fa labkan da na kwantar ban san adadin su ba. Ina kuma wannan zashi. Kai. Wata cikar ita maka boya nan. Sweetie. Har mun iso gida. Kai haƙuri gagan. Na kasa taya ka hira. Sai da safe. Amma gagan, me yasa ka suburbuɗa ɗan sanda? Me yasa ka suburbuɗa ɗan sanda? Kenan duk wanda ya magana a kaina sai ka suburbuɗe shi? Har kisa ma sai ne. Je ka to. Ke dai ki shiga. Wannan shine aikin da ke gaban mu a yanzu. Titunan Diamond Highways, aikin da ya fi kowane daraja yanzu a India. Tsayin titin kilomita 10,000, kudin aikin miliyan 60,100. Daga Kashmir zuwa Kanyakumari, daga bakin ruwan Bombay zuwa bakin ruwan Haura, duka aikin ya hada da nan. Idan har zamu iya kammala shi kan lokaci, ba iya India ba, kamfanin mu zai zama lamba daya a nahiyar Asiya. Baba, an samu wani lamari fa. Menene? Ai ka san Arjun Pawar ko ba haka ba baba? Arjun Pawar. Sarkin masana'antun barasa. Kashi 60% na masana'antun barasa ƙasar nan nashi ne. Je ga gundarin magana kai tsaye. Shi ma ya sa wannan aikin a gaba yana nema. Wannan ba komi, ba shi ya nema. Ba fa ta hanyar tsari yake bi ba. Ya siye duka kamfanonin da muke sayan kaya a hannunsu, kuma injiniyoyin mu hudu ma ya siye su. Har da wannan munafikin. Bai tsaya iya nan ba baba. Babban kashin bayan wannan kamfani namu na tsawon lokaci, shugaban hukumar tituna Malam JP ya zauna tare da shi. Ba zan iya baka wannan kwangila ba. Dalili, tarihinka, me kenan? Shiga, kwacen kadarori, kwamushesheniya, kararrakinka a kotu da har kallaka ta barasa. Mu da ba mama bari,
mashaya su hau titi su yi tuki, ta ya zama ba da kwangilar titi ga mai sarrafa barasar? Haka ne, ka yi gaskiya, 100% ka yi gaskiya. Ana tsoro na sosai a harkata, ina da iko sosai a hannuna ga kuma isassun kuɗaɗe. Abar da kawai bana da ita ce kima, neman ta ne shigo da ni wannan layin. Amma shi kuma wannan aiki ne mai kima da daraja. Da zarar ka taba aikin kuma kimar za ta ruguje. Wannan ne yasa ba za mu bari ka taba aikin ba. Kai kenan kana da kimar ba? Ina nufin kai kana da ya, ni kuma ina da kani. Mu haɗa su aure mana to. Kaga kenan kima ka sai ta shafe ni. Daga nan kuma sai wannan harkallar ta an tayi zuwa cikin gidana. Kai magana ka ta yawa. Jami'ai! Ga jami'an naka. Kana ji? Wasu suna tafiya ne bayan an gama shimfiɗa hanya, wasu kuma suna tafiya ne yayin da ake shimfiɗa hanyar. Kamar ni kenan. Kamar haka. Idan har a zaman tattaunawa ya zamana an samu shiga haka, ya kake ga idan yaƙi ne ya kawo ni, tunaninka ba zai dauka ba. Waɗannan yan wana ne, ga babba ga garami, wannan shine sirikinka, baban matarka, gaishe shi. Barka siriki, kayya, jini. Da haɗewar da aka yi ta jini, ta ma fi ta shaƙiƙai shakuwa. Na gode siriki. Za ka je gidansa, ka ga yarinyar. To shi kenan. Yalla bai jefi. Ka sani rai ya fi wata kima da kake magana a kai. Ni kuma a waje na kima ta farai. Barka da yalla bai. Yaushe ne yaron zai zo ya ga yar taka? Gobe ne. Ku ji da shi. Yanzu kai auren maga. Neman wancan aiki da muka yi, mun jangalo a suite na Rayana Verma. Bayan haka wancan injiniyar da muka yi wa barazana ya kai kara ga a suite na Rayana Verma. A dalilin waɗannan abubuwa biyu ne yasa ya yi mana wannan aika-aika. Da shi da ɗansa. Kawai saboda jan kunne shi ne suka tada yaƙi. Shi zub da jini makaminsa ne, ni ko ɗabi'ata ce. Duka su biyun zan nuna musu. Me yasa kika gayyato ni zuwa nan? Zauna. Ina so mu yi magana da kai akan wani abu. Tun jiya da daddare da ka ajiye ni a gida, nake son mu haɗu domin mu yi wata magana da kai. Halo baba, ina aji ne, ko zan kira ka anjima? Kau, yau yaro na fa yayi min ƙarya. Hakan kuma ya tabbatar min yana tare da Sweetie. Da kyau dai kenan. Ina jinki. Yau kuma ƙarya kai wa baban naka? Ina jinki mana. Gagan, ina jin cewa na riga na samu komai a rayuwa, amma kuma akwai abin da nake da gurbinsa. Kuma ina jin cewa kai ne zaka cika min wannan gurbin. Idan muka ga wasu mutanen sai mu ji muna son bin bayansu, kaɗan daga ciki kuma sai mu ji muna son haɗa tafiya da su. Amma kai kawai sai na ji ina so ne na riƙe hannunka ka ja ni mu tafi. Ba na son rasa ka a rayuwata. Ina son ka har abada, abadan, abada. Sweetie!
Sannu baba. Ya dai me kike a nan? Baba, ga abokina Gagan. Barka dai Gagan, fatan kana lafiya. Lafiya kalau. Baba, dama ina so. Ha ba ke ko yarinya a nan wajen. Ki mu je gida mana. To shikenan. Mu je gida. Kawo kofi biyu da kayan tabawa. Ka saki jikin kafa. Na ga yau ba ranar Lahadi ba. Me yasa baki je makaranta ba yarinya? Mun haɗu ne domin mu yi wata muhimmiyar magana baba. Oh, dangane da jarabawa? Akan rayuwa ne. Rayuwa? Maganar gaskiya muna son juna ne, kuma fatan mu shine mu ga mun yi aure. Aure? Wato yaro, sunanka Gagan ne ba? Labai. Ko zan iya sanin aikin mahaifinka? Ba masana'anci ne. Wace masana'anta kenan? Shugaban gamayyar masana'antun Chakravarti. Wanne? Bai zama yana cin baji a gefen hanya? Masu dukan ɗalibai da tantirai da sanduna a gefen titi? Na samu labarin har faɗuwa suke a titi bugaggu. Su ne waɗannan? Su ne labai. Masu irin waɗannan ɗabi'u da kai sunayen da ake kiransu. Watsatsu, marasa kima, da sauransu da dai sauransu da sauransu. Haka ne? Yalla bai mai yiwa. Arziki ba wai na nufin ka zama mai kuɗi ba ne. Ka zama mai kwakwalwa shine. Baba. Aure fa yarinya, aure fa kika ambata. Mota ƙirar Bentley ba ma yadda ma je ta a cikin caɓi ba. Ki bari mu gama nazari, minti biyu kawai. Za mu dawo kanki. Ita mahaifiyarka me aikinta? Ba ta nan. Ba ta duniyar ko ba ta gidanku? Yalla bai, babana zai zo ku yi magana. Maganar banza maganar wofi. Irin wannan mutumin ba zan bashi lokaci na ba. Jiya akwai babban mutumin da ya zo ya nemi cewar yana so ƴata ta zama surika a gidansa, wai ko dan kimar gidan shi za ta haɓaka. In na duba tarbiyyar da aka yi min haɗi da ƙwarin gwiwa da aka bani, nakan ji tamkar farin ciki zai kashe ni. Amma yanzu kin ja min kima ta zuwa kan titi banza. Baba dan Allah ka saurare ni, baba dan Allah. Bana son wani munafunci. Baba saje da zaki min. Na yadda da ke. Duk lokacin da kika ce min zaki je ziyara, bana tunanin wajen ƙawa zaki, wajen aboki ne, wajen amini ne, ko wajen saurayi, ko wajen watsatsi irin wannan. Ashe haka kike? Kullun sai na gani a jarida. Yarinya ta ce za ta je biki, ta bi saurayi, sun je sun sheke yaya, ta samu juna biyu, ta je ta zubar. To wallahi irin waɗannan ma a wajena sun fi ki arha yanzu. Ka zagi babana na yi shiru, ka zagi rayuwarmu na yi shiru, ka zagi mahaifiyata ban ce komi ba. Yarka tana waliya amma kai banza, za ka tuhume ta da zama ballagaza. Wayo baba, gaga! Dan Allah, ba dan shi ba zan kasance a duniyar nan ba. Dan Allah ka tafi. Kada mu sake haɗu ana ga yau. Ka je dan Allah. In baki shiru ba zan kashe shi. Me amfanin wannan? Dole yarka sai ta rayu ne yadda kake so? In ta so ni kuma ta yi laifi haka ne? Shikenan, ka yi duk yadda ka so, amma idan har ka sake ta shiga kunci ko hawayenta ya kwaranya sai na kashe ka. Duk inda ka shiga sai na neme ka na kashe ka.
na yi girki na farko zaka taba ka ji? Me ya faru ne? faru ne? Ina Sweetie take? Ba za ta sake zuwa ba. Me zai hana ta zuwa? Babanta ne. Akan samu haka. Ba dakatarwar ba ce matsala. Ya kira ta da mara kima. Yaro ya ne gidan shi? Baba ko kaje Sweetie ba za ta zo ba. Sai dai gangan jikinta kaɗai ya zo. Yadda muke son junanmu haka take son babanta. Abada, abadan, abada. Bana so. Prudvi, tashi muje. Tafi.